Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa ana tunkarar wani lokaci mai matuƙar haɗari ga tsaro da zaman lafiyar duniya yayin da yarjejeniyar sarrafa makaman nukiliya tsakanin Amurka da Rasha ke shirin ƙarewa a yau. Shugabannin China da Amurkar da Rasha sun tattauna ta waya kan bututuwa da dama ciki har da yakin Ukraine da batun Taiwan da kuma Iran. A Najeriya an yi jana'izar sama da mutane 70 cikin fiye da 100 da 'yan bindiga suka kashe yayin wani mummunan hari da suka kai. Abinda dai na gani waɗanda muka yi sallansu jana'izansu mutum 78 ne, amma akwai waɗanda aka ƙone zai kai mutum 170. Garin dai yanzu ba za ka ga ko mutum ɗaya ba, kuma ƙarin bayani daban an wuce da mata sun kai kamar 38. To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa an kaddamar da wani taron ƙarawa juna sani kan mata da kuma zaman lafiya da tsaro a birnin Yamai. Bisa kan 'yancin mata, bisa kan 'yancin 'yan adam, matakokin da za a ɗauka in akwai tashin hankali a yi maganin shi, in akwai wata matsala a ciwo kanta ko kuma a samu mahuta. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa ana tunkarar wani lokaci mai matuƙar haɗari ga tsaro da zaman lafiyar duniya yayin da yarjejeniyar sarrafa makamin nukiliya tsakanin Amurka da Rasha ke dab da ƙarewa. Antonio Guterres ya buƙaci Washington da Moscow su gaggauta cimma matsaya kan sabuwar yarjejeniya. Yana mai cewa ana cikin wani lokaci da haɗarin amfani da makamin nukiliya ya wuce na kowane lokaci cikin shekaru da dama da suka gabata. Yarjejeniyar ta iyakance kowace ƙasa ga samar da makami mai linzami mai cin dogon zango 1,500. Rasha dai ta ce yanzu tana ɗauka cewa babu wata doka da ta iyakance ta, amma duk da haka za ta yi abin da ya dace. Shugaba Donald Trump ya riga ya ce yana son sanya China cikin kowace irin yarjejeniya a nan gaba. Shugaba Xi Jinping na China ya yi magana da Donald Trump da kuma Vladimir Putin a wani kiran waya da suka tattauna batutuwa da dama ciki har da yakin Ukraine da batun Taiwan da kuma Iran. A tattaunawarsa da shugaba Trump, shugaba Xi ya gargaɗi Amurka ta yi taka tsantsan wajen sayar da makamai ga Taiwan. Mr. Trump ya ce tattaunawa ce mai kyau. Vladimir Putin reportedly said that Xi Jinping was a good friend. Wakilin BBC ya ce rahotanni sun nuna cewa shugaba Putin ya kira Xi a matsayin aboki na gari, kana fadar Kremlin ta ce ra'ayoyinsu game da Amurka sun zo ɗaya. Shugabannin sun kuma tattauna kan batun Iran, sai dai ba a bayar da cikakken bayani ba. Firaministan Burtaniya Keir Starmer na fuskantar gagarumar matsin lamba irin ta siyasa kan shawarar da ya yanke ta naɗa Peter Mandelson a matsayin jakadan Amurka a birnin Washington duk da alakarsa da Jeffrey Epstein. Keir Starmer ya nuna nadama a kan naɗin, yana mai cewa Lord Mandelson ya yi rayuwa irin ta yaudara da ya ɗora mutane da dama kanta suka kuma yarda da shi da ita. Alhalin a gefe guda yana da ɓoyayyiyar ƙazantar da yake aikatawa. Lamarin ya janyo gagarumin rashin jin daɗi ga 'yan jam'iyya mai mulki ta Labour, har ta kai ga an fara nuna shakku game da shugabancin da ake da shi. An kori Lord Mandelson daga mukamin jakada a bara, kuma yanzu haka yana fuskantar bincike kan wasu laifuka da ake zarginsa da aikatawa, ciki har da batun cewa ya mika bayanan gwamnati masu muhimmanci ga Epstein lokacin da yake minista. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Cuba ta fuskanci gagarumar katsewar wutar lantarki, lamarin da ya jefa gabashin ƙasar cikin duhu, ciki har da birni na biyu mafi girma a ƙasar na Santiago. Kamfanin wutar lantarki na gwamnati ya ɗora alhakin matsalar kan tashoshin samar da wutar lantarki, kuma ya ce injiniyoyi suna aiki don warware matsalar. Ƙasar Cuba dai na fama da ƙarancin wutar lantarki akai-akai ga kuma ƙarancin man fetur. Matsalar ta ƙara ta'azzara ne tun bayan da Amurka ta dakatar da shigar da mai ƙasar daga makwabciyarta Venezuela.
Wata fitacciyar mai gabatar da labarai a Amurka ta wallafa wani bidiyo mai ratsa zuciya tana roƙon wasu mutane da suka sace mahaifiyarta. Savannah Guthrie, wacce ta bayyana tare da wasu 'yan uwanta a bidiyon da ta wallafa a Instagram, ta ce suna buƙatar sanin babu shakka mahaifiyarsu na raye. Mai gabatar da labaran ta tashar talabijin ta NBC ta ce danginta na son ji daga mutanen ne kai tsaye kuma a shirye suke wato saurare su. Shugaba Donald Trump ya ce ya yi magana da Savannah, ya kuma umarci jami'an tsaro na tarayya su taimaka a binciken. Nancy Guthrie, 'yar shekaru 84 a duniya, ta yi ɓatan dabo a gidanta da ke Tucson a Arizona tsakanin ranar Asabar da Lahadi. Hukumomi sun ce sun samu kwafin takardar neman fansa kuma suna aiki tare da FBI domin tabbatar da sahihancinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, yarjejeniyar sarrafa makaman nukiliya tsakanin Amurka da Rasha na dab da karewa a yau Alhamis, lamarin da ya janyo fargaba kan makomar zaman lafiya a duniya. Ga son rahoton Helena Humphrey daga birnin Washington. Shekaru 16 kenan da kasashen biyu suka rattaba hannu a kan yarjejeniyar, wadda ta takaita yawan makaman nukiliya masu dogon zango da za su iya amfani da su a wani mataki na kaucewa yakin makamin nukiliya a tsakani. Amma yayin da yarjejeniyar ta kare a yau, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce a nata bangaren babu sauran wani shamaki akan kowace daga cikin kasashen game da tanadin da a baya suka cimmawa. A cikin wata sanarwa, Moscow ta ce za ta ci gaba da taka tsantsan, amma fa cikin shirin mayar da martani a duk lokacin da ta fahimci tanadin tsaronta na fuskantar barazana. Washington dai bata ce komai ba kawo yanzu. Amma a baya an jiyo shugaba Trump na cewa yana fatan shigar da China a zango na gaba na yarjejeniyar. Papa Roma Leo ya yi kira ga kasashen biyu su sabinta yarjejeniyar, yana mai cewa a halin da ake ciki yanzu akwai buƙatar ɗaukar matakan kaucewa yakin nukiliya a duniya. To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Helena Humphrey daga birnin Washington. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin tura bataliyar soji zuwa jihar Kwara da ke tsakiyar ƙasar bayan wani mummunan hari da ya sanadin kisan gwamman mutane. Fadar shugaban Najeriya ta kuma sanar da kafa wata rundunar tabbatar da tsaro ta musamman a yankin, wadda aka yi wa lakabi da Operation Savannah Shield. Gwamnan jihar Kwarar Abdulrahman Abdulrazak ya ce masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kai mummunan harin. Gwamnan, wanda ya ziyarci yankin a jiya Laraba da dare, ya ce an kai wa mutanen hari ne saboda sun ƙi amincewa da wata sabuwar aƙidar addini da maharan suka gabatar musu. To game da wannan batu, an yi jana'izar sama da mutane 70 cikin fiye da 170 da 'yan bindigar suka kashe yayin wannan mummunan hari da suka kai garin Wuro da ke ƙaramar hukumar Kayama da ke jihar ta Kwara. Har yanzu dai ba iya tantance yawancin mutanen ba saboda yadda wuta ta ƙone su baki ɗaya. Bayanai sun ce baya ga waɗanda aka kashe an kuma sace fiye da mata da ƙananan yara 38 yayin wannan hari. Honorable Sa'idu Baba Ahmad, ɗan majalisar dokokin jihar ta Kwara ne, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani. Abin da dai na gani waɗanda muka yi sallansu jana'izansu mutum 78 ne, amma akwai waɗanda aka ƙone a cikin gidajensu, ba mu san adadin waɗannan ba tukun. To kenan jimlatan mutum nawa kuke tunanin kenan an halaka? Zai kai mutum 170. Don da muka je da brigade commander, an je da sojoji da yawa, mun bar su can ka garin dai yanzu kowa da kowa, don ba za ka ga ko mutum ɗaya ba, duk mata gaba ɗaya ko ɗaya ba mu iske cikin garin ba. An wuce da mata sun kai kamar 38 sun tafi da su da yaran cikin motocin garin ne suka ɗauka da masin suka tafi da matan suka shiga da su cikin daji. To kamar akwai waɗanda suka jikkata ko suka samu raunuka da aka iya ganowa? To waɗanda suka jikkata mutum 6 ne, amma astagfirullah mutum 7 ne, amma mutum 6 ne aka kai Kangi General Hospital. Ɗaya wanda ba za su iya ba an kai su Ilorin. Mutum 7 dai ne waɗanda suka jikkata. Suwa kuke tunani da kai wannan hari? To abin da ya sa, don sarkin ni na tambaye su, ya ce sati 3 da ya wuce an rubuta misi leta wai za su zo su yi wa'azi a wajen. Akwai wani gari wanda ake kira Kale, su ne aka yi ma leta za su zo su yi wa'azi, to sun wuce, amma sai
ya yi reporting to inda ya yi din ne siyasa suka zo kuma mutanen jihadis ne iswap yes. An ce wasu daga cikin mutanen garin ba sa nan har yanzu. Wasu sun fara dawowa kuma mun sa mutane da su police sun shiga daji ƙauyukan kusa suna zuwa wajen suna duba daga wajen ana samun wasu a wajen. Al'amarin yanda yake inda mutum ya je ya iske gawaki ba magana abinci ne za a yi toko ba yanda za a yi jana'iza su kuma yanda tsaron zai inganta. Honorable Sa'idu Baba Ahmad kenan ɗan majalisar dokokin jihar Kwara. To har yanzu dai akan wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya, ɗaruruwan mutane na ci gaba da barin garin Kohoto a jihar Kaduna bayan da 'yan bindiga suka sanya musu wa'adin mako guda su haɗa musu kuɗin fansa har naira miliyan 6 ko kuma su ƙona garin baki ɗaya. Al'ummar garin Kohoto da Janjala da Kagarko sun ce sun kwashe tsawon mako guda suna fama da jerin hare-haren 'yan bindiga duk kuwa da matakin da gwamnatin jihar ke cewa tana ɗauka. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Wasu daga mazauna yankin Kagarko har ma da Janjala na daga cikin waɗanda suka soma gudun hijira zuwa wasu yankuna na daban tun daga lokacin da 'yan bindigar suka soma ɗora musu haraji. 'Yan bindigar dai sun sha alwashin babbake garuruwan da ma mutanen da ke ciki muddin aka kasu ba su harajin da suka ɗora har na naira miliyan 6 a matsayin kuɗin fansar matar wani ɗan sa kai da 'ya'yansa 4 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a baya. Na zanta da wasu daga mutanen garin Kagarko inda wannan da ya nemi a saka sunansa ya tabbatar min da irin yanayin da suka tsinci kansu. Akwai waɗanda aka ɗauka, akwai waɗanda aka samo ƙididdigan su, akwai waɗanda ba samo ƙididdigan su ba har ya zuwa yanzu. Abin ya faru ne a yankin Kagarko, a cikin su akwai ƙauyen ɗan doka, akwai sabon gari, akwai anguwan toka, akwai ariko, karamar hukumar Kaciya kenan. Daga wani lokaci ne su waɗannan 'yan bindigar suka shigo waɗannan yankuna har suka ɗauki waɗannan mutane? Gaba ɗaya wannan abin ya faru a cikin satin nan da ya wuce daga irin su shekaran jiya abin ya ƙara faruwa. Abin da nake ma bani yanzu haka mutane suna guduwa. Kamar nan karkashin Kagarko akwai wani ƙauye mai suna Kohoto. So a nan Kohoto akwai waɗanda aka kama abin da aka gaya musu za su ba da naira miliyan 6. So ko su ba da naira miliyan 6 din nan ko kuma a dawo irin su ko a musu kisa ko abin da dai aka gaya musu kenan wai a gamar da su. Wani mataki su hukumomi suka ɗauka musamman jami'an tsaro? Fi sabilillah ba abin da jami'an tsaro suka yi. Duk wanda ka tunkare shi ka gaya mai ko ka kira shi ta waya ko irin su ka je unit din su ka same su ka gaya musu ga abin da suke faruwa su ce ma ba su dama da su je su yi wani abu. Su ma mazauna garin Janjala da ke makwabtaka da Kagarko waɗannan jerin har-haren ba su bar su ba abin da ya tilasta wa ɗaruruwan jama'a tserewa in ji wannan bawan Allah. Arewacin Kagarko ne tsakanin da mu da al'umma Fulani da Hausawa mu da Kiristoci mu tsakanin da mu fi sama da 1000 kana ji na akalla kaza ƙauyen nan wallahi duk babu kowa jan bindiga sun addabe mu da sai da zamu wallahi mutane da dama suka baro anguwansu da yawa suna cikin Kagarko yanzu an kwashe dabbobi a kalla kasa malam dabbobin da aka kwashe a makon nan zuwa daga farko makon yanzu sun fi saniya 500. Shekan jiya suka ɗauki zuwa dattawa akalla akwai wanda dattawan da suka shekara 70 haka da wata tsohuwa ta shekara 70 ita ma sun karya mata hannun tsohuwan nan kuma muna neman alfarma da Allah gwamnati ta agaza mana ta tuwo jami'an tsaro ta taimaka mana zaman da muke a nan gunduman Janjala din nan da ɗan taimakawa da jami'an tsaro da Allah su ka kare mu da sauran. Mutanen sun ce duk da 'yan bindigar sun kashe matar ɗan sakan da yayan nasa 4 amma har yanzu suna neman diyar waɗannan kuɗaɗen da ba su da su kuma sun sha neman agaji daga jami'an tsaro amma abin ya ci tura. Na tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ta wayar tarho sai dai hakana bai cimma ruwa ba domin layin nasa baya tafiya. Matsalar tsaron Najeriya na ci gaba da kamari inda Kaduna da Katsina da ke cikin jihohin da ke tinkaho da yin sulhu da 'yan bindigar suka sake fadawa cikin munanan hare-haren su da ke kisan jama'a da ɗora musu haraji barkatai tare da korar jama'a daga garuruwansu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya. To game da wannan batu na rashin tsaro a Najeriya yanzu ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A makon nan ne Amurka ta sanar da isowar wata ƙaramar rundunar sojojinta a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai wa jihohin Sokoto da Kwara a watan Disambar bara. Tuni dai wasu suka so tsokaci a kan al'amarin. Abinda mu dai masu bincike muke nunawa abinda bai yi daidai ba shine su wanda ƙasar da za ta kawo ɗauki ga wata ƙasa
kamata a ce ita kasar kamar alal misali ita Najeriya a wurinta aka fara jin labarin cewa sojojin Amerika zai zo. Wannan kuma yana cikin irin kare muradun ƙasa da kuma ƙasa kada ta zama an watsa mata ƙasa a fuska. Shi menene ra'ayinku game da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya? Wani tasiri hakan zai yi wajen taimakawa sojojin Najeriya wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar? Wace damuwa ake da ita game da shigowarsa cikin Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To don ba da gudunmawarku a shirin da za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a sai ku aiko mana da saƙonninku a rubuce ko ta murya a WhatsApp ta wannan lamba kamar haka 08039606369 wato 08039606369. Don za haka karfe 7 ne saura kwata a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za mu kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni. A jamhuriyar Nijar an kaddamar da wani taron ƙarawa juna sani ga mata kan zaman lafiya da tsaro da shari'a a birnin Yamai. Taron na duba hanyoyin da za a bi domin taimakawa matan da ake cin zarafi da kuma waɗanda ke fuskantar tashe-tashen hankula. Ga rahoton Abdu Halilu. Fahimtar dokoki da samun sukun shigar da ƙara a kotu ta hanyar da ta dace ga mata da ke ganin an ci zarafinsu a lokacin tashe-tashen hankula shine taken wannan taro da aka soma a birnin na Yamai. Nana Hadiza ita ce jami'ar kula da tsare-tsare a cikin wannan tafiyar ta dogon lokaci. Wannan projen da yana huddo taka rawar da mata suke yi wurin bunƙasa zaman lafiya a ƙasar ga tamu ta Nijar. Projen yana aiki jihohi 6 na Nijar, yana aiki a Tilaberi, a Tawa, a Maraɗi, a Agadez, a Difa da nan ga Niamey. To mun je duka wannan jihohin mun sa ƙungu-ƙungu na mata da suke nan suna ayyuka, suna shiga cikin ƙauyuka suna binciken wani cin zarafi da ake ma mata kowane ƙarshen wata, cin zarafuffukan da suka turo na mata shi sai ya zama na yi lissafi bisa kansu. In ya so bayan lissafi ne sai a tattaro taro conference public inda muke kiran masanarta bisa kan shari'u don su waye ma mutane kai, su nuna ma mata hanya kamar in kana cikin wata matsala ga hanyar da za ka bi samu mahuta. Ganin cewa wannan tafiya ce ta dogon lokaci kuma aiki ne tukuru wayar da kan mata, sanar da su dokoki na kare haƙƙin bil'adama da dokokin da suka jibanci ɓangaren su. Ko ta yaya wannan zai gudana gadan-gadan? Sai ta ce. Mun gayyato mata an waye musu kai bisa kan 'yancin mata, bisa kan 'yancin 'yan adam da bisa kan matakokin da za a ɗauka in akwai tashin hankali a yi maganin shi. Kuma an waye ma mata kai bisa kan hanyoyin da za su bi in akwai wata matsala a ciwo kanta ko kuma a samu mahuta ko a samu sulhu. To da yake wannan kungun na matan kungiyar Alternative Espace Citoyen da a bikiya aikin ta a FEZ sun waye musu kai sosai bisa kan haƙƙi na 'yan adam, hakkin mata bisa kan yadda za su kawo maganin matsala. To wata rana tun a can suke maganin matsalan ma. In kuma ta hi ƙarhinsu suna bin matan, suna raka su, suna tallafa musu, sai sun kai su inda ya kamata a musu maganin matsalolin. Ganin cewa yankuna 6 daga cikin 8 na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ake gudanar da irin waɗannan ayyuka. Ko zuwa yanzu a ne yankuna ne aka fi samun ƙorafe-ƙorafe na cin zarafin mata fiye da ko ina? Sai ta ce da ni. Cin zarafin mata musamman ya hitowa a yankunan karkaran Tawa da karkaran Maraɗi. Gaskiya suna da yawa, ba zai iya baku lissafin ba. Masanan shari'a da ƙwararru ta ɓangaren kare hakkin bil'adama na gudanar da darussa da bayanai a bayyane ga al'umma baki ɗaya ciki har da mata kan dokokin kare hakkin bil'adama da na kare mata da na yara ƙanana. Wannan na zaburar da samar da zaman lahiya a ko'ina cikin ƙasa baki ɗaya. Abda Halilu, sashen sani BBC daga Abuja, Najeriya. To da muka sake komawa Najeriya, hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasar FRSC ta ce fiye da jami'anta 100 ne suka rasa rayukansu a bakin aiki a shekarar 2025 da ta gabata.
Hukumar ta ce ganin yadda adadin ya ƙaru ya sa suka fara kira ga gwamnatin ƙasar ta ba su damar ɗaukar bindiga domin kare kai da kuma ƙara ɗabbaka aikinsu. Shehu Muhammad shine shugaban hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta Najeriya FRSC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji. Mu wannan shekara da ta wuce wato mun yi ba zan ce asara ba wato mun yi juyayi na rasa ma'aikatanmu kusan mun rasa ma'aikata kusan 127 a shekarar ta wuce kuma kusan dukansu ma za mu ce wannan muna magana waɗanda direbobi suka buge su ne suka mutu akan aiki to abin na ci mana tuwa a ƙwarya kuma kai tunanin a ce tirela ce ta ɗauko kaya ta ɗauko mutane 50 a sama tana tafiya kuma ma'aikatan nan ba sa wuce mutum 4 in sun yawa mutum 5 a ƙungiyance su suke fita hanya su aiki to ina kake ganin mutum 4 ko mutum 5 za su tsaye da wannan tirela ta aiki to wannan abin ya ƙara sawa muna samun wahala. Matsalar tana da girma kenan ne da ake kashe muku jama'a. Insha Allah tana da girma kuma abun ma takeici shine wani direban ma ba ma'aikatan na ma ba wasu sun je ne wai don su tabbatar cewa a'a suna ma gefen hanya wani kawai zai yi kansu kamar da gangar ma ne wasu suke yi to shi sa kullum muke ƙara faɗakarwa akan cewa direbobi kada a shaye-shaye kafin a tafiya. Yanzu wani mataki za ku ɗauka a kai? To matakin shi sa dama kullum muke maganar cewa a bar jami'an mu su ɗauki wato makami. A makamin nan mun san cewa ba doka ta ƙasa da ta ba da daman ma'aikaci tsaro ya amfani da shi makami din ya kashe wani a'a amma muna fatan wannan makami ya ba da kwarjini. Amma kana ganin zai tasiri? To ai dama suka ce inda road safety ne kawai shige su ba su da komai a hannu to kaga ashe inda shi a hannu inda makami a hannu za su ce a kako shige su kaga ba da kwarjini. Mu kuma abin da muke fata shine in ma an ce an samu wannan shi makami wato horo shine na farko horon nan shi zai kawo hankali shi zai kawo cewa abi doka shi zai kawo cewa lallai ka san hakkin dan adam inda yake ba za ka amfani da makamin nan don ka cutar da wani ba kuma kamar da nake faɗa kullum mu ne kullum akan hanya kuma duk wani mai tunani ya cutar da al'umma ta hanya yake bi saboda haka mu ne farko akan hanya haka mu ya kamata a ce an mu tsaro saboda mu ne za mu fara faɗan mu ce ga wanda muka gani a hanyar nan ga wanda muka bai kamata a gani a hanya ba. Shehu Muhammad kenan shugaban hukumar kiyaye aukuwar haɗura a Najeriya FRSC. To yanzu dai a Najeriya amma wannan karin a jihar Kano hukumar zaɓe ta INEC ta ce ba ta da hurumin yin ƙarin bayani akan takaddamar da ta kaure tsakanin jam'iyyun APC da NNPP a jihar. game da gabatar da sunayen 'yan takara ɗaya da suka yi a zaben cike gurbi na 'yan majalisar dokokin jihar. Ambasada Abdu Zango shine shugaban hukumar zaben reshen jihar Kano, kuma ya ce nan gaba kaɗan ne suke sa ran shalkwatar hukumar za ta wallafa sunayen duka 'yan takarar da za su shiga zaben. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan, amma ya fara ne da yin ƙarin haske game da shirye-shiryen zaben da za a yi ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu. Jiya da shekaran jiya da mun je wurin da za mu zaben su waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu Ungogo da municipal mun ga jami'an masu aikin mu da komi mun diba mun tabbatar hatta kayan aiki wanda ake kira non-sensitive da an kawo mun kai har wannan ƙananan hukumomi kuma har sun shirya. To a gaskiya dai alhamdulillahi a shirye muke ba mu da wani fargaba komi na tafiya daidai babu wani matsala. Kamar kawo yanzu jam'iyyu nawa ne suka shiga wannan zaɓe da za a yi ranar 21 ga wata? Rufe kofar shiga wannan zaɓe an yi ranar Litinin a rufe. To alhakin wannan rufe wannan abu yana ga ita headquarter ta wannan hukuma tamu. A rufe ranar 27 ga wata sun kawo rahoton su. To da wannan abin da suka yi da komi za su tafi can headquarter su bada su yi uploading don a ɗaya na gizo ma ake zuwa sai uploading duka 'yan takarar su komi. To da an rufe yanzu hakkin hukuma ne sai ta hito ta ce to da wannan jama'ayyu ga wanda suka hido 'yan takara ga yawancinsu. To muna sauraron ita hukuma tun da an rufe shekaran jiya zuwa gobe jibi insha Allah za su yi wannan. Wato za a yi baje kolin sunayen 'yan takarar da jam'iyyun su kenan kake nufi ko kuwa? Za su yi don saboda yanzu bayan an zo an yi wannan takarar wannan firamare da ake a nan a constituency ake da mu hukuma ta jiha da jami'ai da suka zo daga Abuja muna zuwa mu tabbatar sun yi wannan abin da suka ci don kowanne zai je constituency ya zaben takara in sun yi za a tura rahoto
su ma su nasu rahoton, sannan wanda suka tsayar sai su zo sai su yi uploading su sanya a ta yanar gizo-gizo. Akwai portal na inda ake ba da sunayen 'yan takara. Aka tura su kuma da an rufe sai ita kuma wannan hukuma ta ƙasa baki ne za su zanna su diba duka wannan 'yan takara sai su fiddo sunayen ga mutanen da za su yi takara ga jam'iyyoyinsu. Wani abu da yake ɗaukar hankali a Kano shine batun jam'iyyun APC da NNPP da suka gabatar da sunayen 'yan takara ɗaya a wannan zaɓe na cike gurbi, inda NNPP ke cewa ta saka Nabil Sarki Aliyu Daneji a ƙaramar hukumar Kano Municipal, yayin da kuma a Ungogo aka sa Sa'ad Aminu Ungogo. To su ma kuma APC suna cewa waɗannan sunaye suka bayar. Kamar menene matsayar ku ne akan wannan, ko me kuka sani game da wannan? To a gaskiya mu yanzu ga ita hukuma da ke can Abuja ita ke da wannan masaniya, dan mun ba mu je wannan portal muka sa ba. Mun dai je mun ga da suka yi wannan takarar nasu suka hiddo 'yan takararsu. Mun diba mun kuma tura rahoto mu dama za mu tura hedikota ne. Ga wannan sun yi ga me. So takamaiman ba zan iya ce ma ba wannan jama'iyya wannan suka tsaida wannan sai sun fiddo abin nan din, kuma na tabbatar ba dan lokaci kaɗan wannan abin da za a warware shi za su fiddo 'yan takarar da suka yi. Ambasada Abdu Zango kenan, shugaban hukumar zaben Najeriya reshen jihar Kano. To yanzu kuma sai labarin wasanni a takaice tare da Muhammad Abdu. Manchester City za ta buga wasan ƙarshe a Carabao Cup da Arsenal a Wembley ranar 22 ga watan Maris. City ta kawo wannan matakin bayan cin Newcastle United mai rike da kofin 3-1 a jiya a Etihad kenan 5-1 gida da waje. Tun a ranar Talata Gunners ta kai karawar ƙarshe sakamakon nasara ɗaya mai ban haushi akan Chelsea a Emirates. Kenan da cin kwallo 4-2 gida da waje. Guardiola na fatan lashe kofi na 20 a kaka 10 Etihad karo na 5 da ta kai final karkashin kocin ɗan ƙasar Spaniya da ɗaukar Carabao Cup 4 daga 8 da take da shi jimilla. A Arsenal na fatan lashe League Cup na 3 a tarihi wadda rabarta da shi tun 1993 shekara 33 tsakani kenan. Liverpool ce kan gaba a yawan lashe Carabao Cup mai 10 jimilla. Pep Guardiola ya yi watsi da ra'ayoyin da ke cewa akwai wata makarkashiya daga alkalan Premier League da ake wa Manchester City. Sai dai ya jaddada cewa wasu hukunci na baya-bayanan sun shafi koma bayan kungiyar. Kocin ya misalta wasu hukunce-hukuncen da yake ganin sun yi wa kungiyar illa tun da aka shiga sabuwar shekarar nan. Hakan ya sa wasa ɗaya City ta ci daga 6 Premier League tun da aka shiga sabuwar shekara. Nottingham Forest za ta ci gaba da auna ƙoshin lafiyar Marcel da Callum Hudson-Odoi gabanin wasan Premier League da za ta fafata da Leeds United a gobe Juma'a. Sales ya fita daga wasan da suka yi canjar da Crystal Palace a ranar Lahadi sakamakon raunin da ya ji yayin da Hudson-Odoi shi ma ya ji rauni a karawar. Yau ne za a kammala zagayen kwata final a Copa del Rey na Spaniya tsakanin Real Betis da Atletico Madrid. Haka kuma a can Italiya kuwa a daren nan za a kara a dabda na kusa da na karshe tsakanin Atalanta da Juventus a Italian Cup da kuma zagayen 'yan 16 a Coupe de France tsakanin Strasbourg da Monaco. Daga karshen shirin Australia da Koriya ta Kudu da kuma Kuwait sun sanar a hukumance suna sha'awar haɗakar karɓar bakuncin gasar cin kofin Asia ta 2035 wato Asian Cup. To a gaida Muhammad Abdu, kuma kamar yadda aka saba zai sake dawa a shirinmu na hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. To sai ku garzaya shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun sabbin labaran da muka wallafa. Kamar babban labarinmu da ke cewa Tinubu ya tura bataliyar soja jihar Kwara kamar yadda muka ba ku labari 'yan mintuna kaɗan da suka gabata. Akwai kuma labarin wasanni mai taken Ronaldo zai bar An-Nassr da kuma ƙarin wasu labaran na yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Akwai kuma wani rahoto da muka wallafa da ke ƙarin bayani akan ɓangarori 5 da gwamnati ta gaza wato kare fararen hula a Najeriya kenan. Kuma sauro ƙarshen shirin namu na yanzu kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin. A gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗu nan da minti 30 a shirinmu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.